So, abin da nake so da kai, gashi nan, kamar yadda aka yi maka umarni, ka ɗauke shi ka sashi a sayar, kamar yadda ka sa ɗaliban shi. Prof, da yake ba shi ne ya aikata wannan laifi ba, ɗalibinsa ne ya maka rashin kunya. Ina ga mu yi haƙuri shi za mu riƙe ɗalibin zuwa gobe sai mu ci gaba da shari'a, shi kuma Malam ya tafi gida. Ban amince ba. I do not agree. Wai kai, ba assistant commissioner ba ne kai? Yes, sir. Me commissioner umarce kai? Commissioner ya ce in bi umarnin abin da ka gaya mana. Fine. So why not adhering to what he told you to do? Why? An gare ne, Prof, idan ka duba wannan mutumin babban mutum ne a jiha kuma malamin addini wanda yake da karatuttuka sosai. Saboda ka ajiye irin wayannan a wannan lokaci kuma a irin wannan yanayi zai iya kawo mana wani abu. Saboda haka shi a bashi tafi gida. Ni za a gaya wa ilimi kenan? Ni za a gaya wa karance-karance na addini? Now let me tell you something you don't know. Ka gani na? Babu irin karatun da ban yi ba. Na yi karatu na addinai daban-daban, na Jew ne, na Christianity, Islam, kai har traditional religion duk na yi karatun su. Lokacin da nake Oxford University, idan na shiga library, in na durfafi takardu da suka shafi abin da ya danganci addini, sai na dire nake tsayawa. In fact, na karanta littattafai sun fi 100 akan abin da ya shafi addini. The only difference is ni da turanci nake karatu na, ban iya larabci ba. And that's it. So what are we talking about? To, wannan da shi ne abin da nake ganin zamu. Cokali da sa. Kai ba na ce kowa kar kowa ya shigo ba? Yan gidan malam ne ya zo sa. Tun ɗazu ya zo yana so ya ga babansa. Me sunansa? Sunan shi Jamilu Hafiz. Yaron ka ne ma? Dada ne. A shigo da shi. Okay, sir. He's the idiot that caused everything. Prof, take it easy. Za mu yi abin da ya dace. Let him come in.